Tashin wannan ya fi bolin wannan ya fi bolin ya sai haka ya ba to zai rike wannan ɗin ba lalle wannan ya fi bolin. Alaikum salam. so za ka jawo aya أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muhabara ta za ta kasance ne a cikin harshen Hausa, kuma ina ma kowa barka da zuwa wannan muhimmin taro wanda ya kasance na biyu a cikin nau'insa domin tama 'ya'yanmu da kuma ƙannanmu murna na samun gabatar da wani muhimmin nasara na samun kammala tilawan alkur'ani mai girma tartilan. Muna masu fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya haka a ma'auninsu na lada da na iyayensu, kuma duk wanda ya zo nan Allah ta'ala ya tara mu a cikin gidan aljanna, kuma dukkan matsalolinmu Allah ya yi mana, dukkan alkhairi da muke fata ga mahalicinmu Allah ya sada mu da shi. Ina ganin kamar yadda aka lura lokaci ya yi nisa, muhadaranmu taken da take da shi shine ta yaya iyaye ke yin kuskure wajejen haƙoƙin 'ya'yansu, daga ƙarshe su ma 'ya'yan su kasa ba da haƙƙin iyayen, domin asali abinda ake ce ma uququl walidaini yana da alaƙa da uququl walidi alal auladi. Iyaye su saba masu 'ya'yan, daga baya sai sakamakon haka ya sa 'ya'yan su ma su kasa amfana kansu bare su amfani iyayensu. Hadisi ya tabbata a cikin sahihul Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra, dukkan wani ɗa ana haifuwarsa ne akan fitra, ma'ana baya da wani matsala, baya da wani karkacewa, baya da wani fanɗarewa, baya da wani tunani mummuna. Amma in ka gan shi a fanɗare ko kuma a karkace, to hadisi ya tabbatar da cewa fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Iyaye su ne waɗanda suka bai da shi ba yahude ko ba nasare ko kuma ma ba maguje. Kaga kenan su ne suka ba da gudunmuwa bisa karkacewar shi. Wannan hadisi ma'aiki alaihi salam na sanar da iyaye cewa Allah bai halitta fajiri, Allah bai halitta fasiki, Allah bai halitta mujrimi. Iyaye su ne suke mai da ɗansu ya zama haka, har ya gallabi duniya ya damu kowa. Akan haka ya kamata dukkan mu tattaru bisa fahimtar ɗa amana ne gare ka, 'ya'ya amana ne gare mu, kuma Allah ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah na maku horo da ku kiyaye amana zuwa ga waɗanda aka amanantar da su ko kuma amanar su take a hannunku. Sannan a suratul anfali Allah na nanata mana cewa ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah wa rasula wa takhunu amanatikum. Ya ku mu'minai, kada ku ha'inci Allah, kada ku ha'inci manzansa, kada ku ha'inci amanar da Allah ya ɗora a hannunku. A wannan ya nuna mahimmancin kiyaye amana saboda hadarin abin da zai iya biyowa baya idan ka yi wasa da ita. To mu sani dukkan amana da Allah ya bamu babu amana da ta kai girman amanar ɗa. Ɗan nan da ka gani shine photocopy na abin da zai biyo baya na tarbiyyar da ka masa da kulawa da ka bashi. To ɗaya daga cikin girman wannan amana kasancewar shi shine babban amana
shine ka bashi ya zame ma al'umma wani yanayi na halin kakanikai ta yadda zai zamanto matsala a cikin al'umma. Akan haka yan uwa masu albarka, Allah ya ce mana ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya ku mu'minai ku kare kanku, ku kare 'ya'yanku, ku kare iyalinku daga wuta. Sayyidina Aliyu ya ce ahlikum zai kunshi matarka, ɗanka, yaron gidanka da yarinyar gidanka, wannan duk suna cikin ahal. To Allah ya hore mu da mu ba su kariya daga wuta. Aka ce alwiqaya minan nari bi ta'limihim ma yuslih ahwalahum, ka koya masu abin da zai nagartar da rayuwarsu. Ta wannan bangaren ka kalli amanar da za ka sauke ta huska guda biyu. Farko, ana cin amanar yara ta hanyar ƙin matsa masu su fahimci haƙoƙin Allah a wuyansu, su fahimci fannonin da za su gyara rayuwarsu a gaba, har su zama masu amfani ga kansu da iyayensu da society at large, wanda zai zama daga ƙarshe kowa ya amfana da su. Yaron nan wani sos ne na alkhairi idan ya samu kyakkyawan kulawa, kamar yadda ya fi kowa zama matsala idan aka yi wasa garere da shi ba a kula da shi ba. Don haka a koya ma yaro fahimtar mahaliccinsa, fahimtar manzansa, fahimtar addininsa, fahimtar rukunan musulunci, rukunan imani, fahimtar abin da ya shafi gyaran zuciya na daga almuraqaba lillahi azza wa jalla, shine ka ji Allah na ganin ka a duk abin da kake yi. Alkhawfu min Allah, ka ji Allah shine wanda ya fi cancanta da ka bada dukkan attention naka wajen ƙoƙarin masa biyayya kanka. Wannan janibin iyaye kan saba ma 'ya'ya, sai ya zamanto daga ƙarshe 'ya'yan sun zama matsala ma iyayen da kuma al'umma. Shi sa Ibn Qayyim a littafin sana na Zadul Ma'ad yake fidda wata jumla inda yake cewa wa kathirun min al-abna'i ja'a fasadihim min qibali aba'ihim, da dama daga cikin 'ya'ya fanɗarewarsu da lalacewarsu ta zo ne daga hannun iyaye. Don me? Domin iyayen nan su ne suka kasa sauke responsibility da ke wuyansu, nauye-nauye da ke wuyansu, sai ya zamanto daga ƙarshe sai ya zamanto daga ƙarshe can ba a je daga ƙarshe yaran sun wayi gari ba san ubangijinsu ba, bare kuma har su san abin da ke yin al'umma. Sai ka samu cewa da dama abin da ke gaban al'umma shine shagaltuwa da koya ma yaro duniya, da damuwa da yaya zai zamanto ya fahimci duniya sama da fahimtar gidansa na tsira da fahimtar mahaliccinsa da haƙoƙin mahalicci. A ƙarshe sai ya zamanto shi kan shi bai san sharrin wasu daga cikin miyagun ɗabi'unsa ba, har sai da ya samu kanshi a cikin tsaka mai wuya, a sadda an riga an makara. Nawa daga yara za ka samu yana kallon mahaifinsa ma shine matsala a gidan nan? Nawa daga cikin yara za ka samu yana kallon maman shi ma gashi dai sai a hankali? Ko shekaran jiya akwai matar da aka kawo a masallacin da muke sallah, aka kawo rahoton yau kwana 3 kenan da mutuwarta, ta kumbura har ya kai ga ba dama a zo kusa da gawar. Da muka yi bincike na ce ba za mu amshi gawa ba mai mata sutura har sai an ba mu cikakken ya aka yi da rasuwarta.
wallahi yan uwa masu albarka da na bincika sai aka samu ɗanta ne ya kashe ta, kuma ya rufe gurin babu damar wani ya san me ya faru. Yau kwana 3 ta kumbura sintum, kumburin da ya kai ga ba dama a taɓa jikinta zai fashe. Ƙarshe me ya faru? Haka na ce a yayyafa ma gawar ruwa, a naɗe ta, muka kira environmental. Haka aka yi mata kabari irin na jakai, wanda ba yiwuwa a yi kabari irin normal, sai dai a yi rami mai faɗi a ɗauka a saka. Na ce bayan an saka can a yi mata abin da ya sawwaka. Ɗa ya kashe uwa. Ƙarshe a jiya na ji yaron yana hannun jami'an tsaro. Duk wannan za ka ga da farko sadda yana ɗan ƙarami za a iya yiwa a tankwara shi a saita shi, amma sai aka ga kada a takura shi, bari a bar shi ya ɗan abin da yake so. Ƙarshe ya wayi gari ya zame ma al'umma wani abin tsoro, wani tashin hankali, wani wanda ya wayi gari gaba ɗaya shi kanshi a kankin kanshi tashin hankali ne. Don haka wannan janibin ka sa yaronka akan ya fahimci tsoron Allah, ya fahimci kiyaye haƙƙi, ya fahimci Allah na ganinsa, ya fahimci abinda ake ce ma haƙoƙin bayan Allah da haɗarin da ke cikin taɓa su. Yana daga cikin janibin da galibi ba a damu da shi ba, kuma shi ke zame ma yaro haɗari. Abu na biyu shine iyaye kan saba ma 'ya'yansu ta ɓangaren halaye na ƙwarai. Yaro zai fara mummunan hali, iyaye ba su damu ba. Zai zama mutum wanda yake mai sanin ya kamata bayan an koya mashi addini. Ya zai zama mutum wanda yake mai sanin abin da ya dace. Sai kaga abin ya fara a hankali daga tsunkulin ɗan uwansa sai ya zama mujrimi. A yau da muke fama da matsalolin 'yan ta'adda, iyaye mata ku ne kuka haifi 'ya'ya. Ɗan ta'addan nan yana da uwa, ɗan ta'addan nan yana da uba. Da Allah ya sa sun yi abin da yake na haƙƙin da ke wuyansu, yau da bai zame ma al'umma tashin hankali ba. Hatta hukuma jibi irin yadda take wahala wajen yaƙar irin waɗannan, har sun kai ga zama miyagu suna neman su rinjaye na ƙwarai a unguwa, a gari, a yankuna, a ƙasa gaba ɗaya an rikice. Saboda me? Saboda 'yan ƙananan yaran can da aka kasa tankwasawa a saita su tun suna yiwuwa a yi haka ɗin. Akan haka kiran mu a yau a wannan muhadara ko kuma a wannan tattaruwa tamu shine kowane uba, kowane iyaye su gane cewa za su iya saita yaransu a matsayin abin da Allah ya ba su amana na su gabatar, kuma wannan shine hanyar da za a iya samun al'umma ta gari wadda za a yi alfahari da ita, wadda za ta zamanto abin madalla, abin maraba marhabin. Makamantan wannan yara da Allah ya ba su alƙur'ani a yau muka taru domin ta masu murna, to yana da kyau ya zamanto al'umma sun iya tashi tsaye domin su yaƙi miyagun hanyoyin da yaran su ke samu su samu kansu a cikin mummunan hali. Shi yaro abin nan da kake ce mashi tashi ka yi, yake ganin takura ne, ƙarshe in ka biye masa sai ya cutar da kanshi wajen ƙin yi. Abin nan da kake ga yana yi, kai kuma ka kasa ce masa bari, to ƙarshe wannan abin shi zai cutar da shi, ya cutar da kai. Don haka saba ma yaro ne, ko kuma a ce cin amanar yaro ne, ka ga barna a tare da shi don kada ya ji haushi ka kyale shi. Cin amanar yaro ne, ka ga bai tashi alkhairi ba don kada ya ji haushin ka kyale shi. Cin amanar yaro ne, ya fara wasu miyagun ɗabi'u, ka ga kamar ba matsala ka kyale shi. Mun ji daga cikin presentation na yara ishu na miyagun abokai a garin Abuja. Kusan wannan wani ma yaron a makaranta zai samu wanda bai dace ya zama abokin shi ba, kuma kai uba ko a jikinka normal a makaranta ne, musamman makarantun da suka zamanto na hukuma.
to za ka samu akwai waɗanda saitin ba ɗaya ba ne, tarbiyyar ba ɗaya ba ce ba. Kuna dai ganin mugun abin da jiya ko shekaran jiya midiya ke yaɗawa na wai yarinya ta je rubuta jam don me za ta sanya hijabi, dole ta cire ko kuma ta bar wurin. Kenan tsiraici shine maraba marhabin a wancan tsari, hijabi shine ake kora ba a maraba marhabin da shi. Idan har irin wannan al'umma ita ce za ta iya zamantowa jagororinmu na gaba, to abinda ake ciki Allah ya sawaka kusan za a ce mai sauƙi ne akan bala'in da al'umma ke fuskanta a gaba. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon sauke nauyin da ke wuyayenmu, ya kuma baiwa 'ya'yanmu tarbiyya ta gari da saiti wanda daga ƙarshe za su zama sanyin ido ga iyaye da al'ummarsu. Kuma kamar yadda muka tattaru a nan, ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa dukkan ayyukanmu kuma ya mai da kowa gida lafiya. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Kowa ma mai kiwo ne kuma Allah zai tambaye shi kiwon da ya bashi. Zan miƙa abin magana ga liman domin ya gabatar muku a harshen 'yan mulkin mallaka. Alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. I welcome you all to this wonderful occasion. May Allah subhanahu wa ta'ala accept it from us, and may He bless our children with a useful and beneficial knowledge. Our Sheikh has delivered very well on the topic disobedience of parents to their children. This topic is a kind of twisted. The usual topic we hear is on the disobedience of children towards their parents. Now is the reverse. This is very important, as you cannot always blame the children while ignoring the parents. Most of the times the disobedience comes from the parents. So the topic is a parental misconduct toward children. Sheikh mentioned some of the verses of the glorious Quran and some of the tradition of the Prophet ﷺ and the sayings of the pious predecessors. Summarily, he started by mentioning that most of the times the misconduct from the children is as a result of their parents. Because if the upbringing is right, everything will be right, inshallah. Because the Prophet ﷺ said that every child is born upon the religion of Islam. Every child is born in his natural form. It is the parents that convert the children to become Jews or Christians or the worshippers of fire. So this is to tell you that you have a very big role in setting your children. Allah subhanahu wa ta'ala placed this trust upon the parents, the trust of upbringing, the trust of keeping their children in the right track. Allah said in Surah An-Nisa that Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah subhanahu wa ta'ala commands you to convey every trust to whom it is due. This is a command of Allah subhanahu wa ta'ala. So by having a child, it is a trust. You have no time to sleep. It is a duty upon you to make sure that you keep your child on the track of Islam. Allah again said in Surah Al-Anfal that Ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allah wa rasulahu wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. All you who have believed, do not betray your trust in Allah subhanahu wa ta'ala and the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. So you betray your trust between you while you know. Allah again in Surah Al-Tahrim said that all you have believed, Qu anfusakum wa ahlikum nara. You should protect yourselves and your families from fire.
whose fuel is people and stones. So it is a trust that you should deliver very well to your children, to have a very wonderful society that is obedient. There are ways that the parents fail. One is that they do not teach their children the religion. So it is a duty of the parent to make sure that they put their children in Islamic schools to learn the religion, show them the right way, how to worship Allah subhanahu wa ta'ala, put the fear of Allah subhanahu wa ta'ala in their hearts. This is one of the problems that lead to all the violence by the thugs in the societies, because they don't have the fear of Allah subhanahu wa ta'ala. He cited an example recently of a child that killed his mother recently and kept her with him for 3 days. It was later that it was discovered that he killed he killed his mother because of, I think it was due to inheritance, some of the wealth of his father that was left. He requested for it and the mother said no. So these are some of the challenges because of the failure of the parents. Ibn al-Qayyim said that most of the misconduct by the children is as a result of their parents. So way out is that, one, we should teach our children good conduct, whether they like it or not. Them, they don't know what is best for them. You guide them and show them the right thing to do, and inshallah you will love at the end of the day. And secondly, we should be careful of their friends, peer groups. These are some of the things that lead to misconduct in the society. Make sure that your children are together with good companions, friends that will show them their religion, friends that have good conduct, friends that are good to be with. This is your duty to show your children. May Allah subhanahu wa ta'ala grant us the ability to raise our children in an Islamic way. The Prophet ﷺ finally said that all of you are shepherds, and Allah subhanahu wa ta'ala will ask you upon your flocks. He will ask you about your flocks. You are responsible of your children. May Allah grant us the ability of raising them well. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil kareem. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.